لا تأخذوه ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Allah mai kowa mai komai mai yin yadda ya so ga wanda ya so abin da ya so a lokacin da ya so a gurin da ya so ta yadda ya so koda ana so kuma ko ba a so. Muna gode masa subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya sake sada mu a wani sabon shiri a wannan tasha, wannan gidan talabijin mai dumbin albarka, wato Al-Furqan Online TV. Muna godiya da addu'a da fatan alkhairi ga jami'an gudanarwa na wannan gidan talabijin mai albarka da kuma dukkan waɗanda da sa hannunsu da taimakonsu da gudunmuwarsu wannan shiri yake zuwa ga masu kallonmu a daidai irin wannan lokaci a kuma irin wannan rana. Muna godiya gare shi tabaraka wata'ala da ya yassare mana ya ba mu zarafi tare da lokaci da kuma lafiya da za mu gabatar da wannan karatu kamar yadda ya nufata. Kamar da al'amarin yake, wato shi har kullun kiran da muke yi ga jama'ar musulmai da kuma waɗanda ma ba musulmai ba shine wato mu jiyo da hankalinmu cikin jikinmu mu yi kokari mu fahimci cewa wato duniyar nan ba gidan zama bane, gida ne da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya halitta ya kuma halicce mu domin mu zo mu gabatar da wasu ayyuka da ya tsara. Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala da ya halicce mu bai bar mu a banza ba, yayi mu ne da munufa, yana son mu riƙe masa bauta. Bautar kuma ba wai yadda mu muke so ba, ba kuma yadda muka ga ana yi a garin mu ba, ba kuma yadda muka tashi muka iske iyaye da kakanni suna yi ba, a'a za mu yi bautar ne yadda shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yake so. Kuma duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake so din nan ya faɗa a cikin Alƙur'ani, yadda yake so a yin ya faɗa, a lokacin da yake so a yi din ma ya faɗa, guraren da yake so a yi masa ibada duka Allah bai shiru ba ya faɗa. Duka wannan suna tattare a cikin wannan littafi mai girma, wato Alƙur'ani, wanda shine littafin da Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya saukarwa da shugabanmu Annabi Muhammadu, ya saukar masa da littafin da yare na Larabci, wanda kuma wannan littafi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, shi Annabi ya karantar da shi yayi aiki, kuma shi ya mutu ya barwa al'ummarsa. Ya zama wajibi ga musulmai su jiyo da hankalinsu zuwa ga wannan littafi domin samun tsira duniya da kiyama. Waɗanda ba musulman ba su ma yana da kyau su karanta wannan littafin su fahimce shi, ko da ba za su yi aiki da shi ba, karanta shi za ta sa su yi wa musulmai adalci, su riƙa ganin musulmai a matsayin masu yin aiki da littafin Allah. Domin an zo wani lokaci da wato duniya takan kalli wasu daga cikin musulmai masu aikata wasu laifuffuka sai a ce ai saboda musulmai ne, wanda kuma ba Qur'ani ne ya koyar da wannan ayyukan ba, bal wasu littattafai ne na daban. To kamar da shirin namu aka shirya shi a yau, wato za mu gabatar da abin da ya shafi wata ibada mai muhimmanci mai ɗaukar hankali. Ga ta a Qur'ani ruwa-ruwa, madara-madara, ka gane ka fahimta. Amma in ka fito daga cikin Qur'ani ka dubi duniya, sai kai mamaki ya aka yi duniya ta sauka daga kan wannan karantarwa ta shugabanmu Annabi Muhammadu, ya aka yi duniya ta bar littafin ta koma tana aikata abin da ba littafin ba ne, har ake cewa kuma ma'aikin ne ya koyar aka yarda da shi. Wannan ibada ita ce ibada da muke yau da kullum, yau da kullum ɗin ma ba sau ɗaya ba, a yi ta sau ɗaya sau biyu a yi ta maimaitawa, ita ce alwala. Alwala wani abu ne mai tasiri wanda idan aka ce yaya Allah ya ce ai alwala, wannan tambayar tambaya ce mai sauki, sai dai tana da wahalar amsawa a gurin malamai masu bin littattafan da ba na Allah ba. Ka ji tambayar yaya Allah ya ce ayi alwala. Yau idan na mai tambaya cewa yi algawa ta malam eh yaya ake alwala, sai i gaya masa yadda ake alwala. Amma mai tambaya ya ce algawa ta malam eh yaya Allah ya ce ayi alwala, to kaga wannan maganar kenan mai tambaya so yake ya ji yadda Allah ya ce ayi. In ana magana Allah ko to magana Alƙur'ani ake nufi. Duk wanda ya ce yaya Allah ya ce ayi alwala, ma'anarta yana so ya ji yadda Alƙur'ani ya karantar da alwala. To alwala a cikin Alƙur'ani wato tafi komai sauƙin ganewa,
ga wanda ya bude zuciyarsa yake yi don Allah ya yadda kuma Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala shi ya halice shi shine mai umarni da hani akan sa shugaba a cikin wannan al'umma tamu wanda ya kawo wannan sako shine annabi Muhammadu to an fara da shi kafin alwalar akwai wata shimfida Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yayi wata doka ga annabi da mu mabiyansa a cikin wato suratu hudin suratu hudin ita ce sura ta 11 daidai kan aya ta 112 Allah subhanahu yake cewa rabbi a'udhu bika min hamazatish shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun bismillahir rahmanir rahim فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير الله تعالى يجي فاستقم سبب هذا النبي كسأيا معنى كديديتا كما أمرت كما يدك أمرتك يا ون نقولي نانونا من شو جابوا معنى محمد أمرت سأل يكي shi kuma yana tsayawa kai da fata akan wannan umarnin da Allah yi wa man taba ma'aka sai Allah ce da kai da wanda ya tuba tare da kai da duk wanda ya yadda yayi imani zai bi ka kai annabi to shi ma an umarce shi ya tsaya kuma ya daidaita kamar yadda Allah yayi umarni sai ce wala tatagaw da kai annabi da mabiyan naka wala tatagaw kada ku ketare iyaka ma'ana kar ku tsallake iyaka iya abinda Allah yace ku tsaya akan umarnin kar ku yi wa Allah ƙari kada ku yi wa Allah rigi mutane mun sani shugaban mu annabi Muhammadu baya yi wa Allah ƙari kuma baya yin rigi akan abinda Allah ya umarce shi da shi sai ce to innahu lalle shi Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala bima ta'amaluna dangane da dukkan abinda kuke aikatawa basir to shi Allah din mai gani ne Allah yana jinku yana ganinku in ya bada umarni kun yi yana jinku yana ganinku in kun ƙara yana jinku yana ganinku in kun rage yana jinku in ba ku yi ba ma yana jinku yana ganinku to wannan aya ita za ta hukunta mana wajibi mu yadda cewa duk inda muka ji umarni a cikin alqur'ani to wannan umarnin haka annabi yayi ba tare da ƙari ba ba tare da rage ba yana da kyau mu koma sura ta 42 a cikin wannan shimfidar dai wato ita sura ta 42 ita ce suratul shura daidai kan aya ta 10 tsakanin ni da kai mai sauraro idan mun samu sabani koko da ke da ita ko da kai da shi a duk inda aka samu sabani kowanne iri ne idan akan alwalan ne aka samu sabani wannan ya ce ga yadda za a yi wani ya ce a ga yadda za a yi in akan sallah ne wannan ya ce haka za a yi wannan ya ce a haka za a yi in akan azumi ne in hajji ne in maganar ma'anar alƙibla ne in maganar ka'aba ne in maganar kome ma aka samu sabani kila mutum biyu ɗaya yace gabas ɗaya yace yamma ko kuma mutum uku ɗaya yace gabas ɗaya yace yamma ɗaya yace kudu ko su hudu wani yace arewa ce wani yace a sama ne wani yace ƙasa wato duk irin sabanin da aka samu akan abin da ya shafi addini to sai Allah ya kawo solution ya faɗi yadda za a yi ya kawo answer a cikin suratul shura sura ta 42 aya ta 10 wa ma khatalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah zalikumullahu rabbi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib Allah anan gurin yake cewa wa ma khatalaftum fihi dukkan abin da kuka samu sabani fihi a cikin sa min shay'in ko menene shi duk irin abin da kuka samu sabani wani yace fari wani yace baki tabdija ko wani yace fari wani yace fari fari ko wani yace fari kal inda an samu sabani min shay'in ko me shi Allah ce fa hukumuhu hukuncin wannan abin ilallahi yana ga Allah a tattara abu da littafin Allah aji me Allah yace idan Allah yayi hukunci yace a'a kaza ne to da mai fari da mai fari fari da mai baki baki kowa ya ajiye nasa a dawo abu abin da Allah ya ce zalikumullahu rabbi wannan da nake gaya muku shine Allah mai rinuna alaihi tawakkaltu annabi ya ce da shi na dogara wa ilaihi unibu
kuma zuwa gare shi shi Allah din nake mayar da al'amurana wannan duka a cikin shimfida ne dan mu san cewa karatun da zamu yi yau akan alwala shi shugaban mu Annabi Muhammadu an masa doka ya tsaya bisa umarnin Allah an yi wa duk wanda yayi imani da Annabi doka ya tsaya akan umarnin Allah an yi wa Annabi da mabiyansa mu kenan doka kada mu ketare iyaka saboda Allah yana ganin duk abin da muka aikata suratu hudin sura 11 aya 112 sannan kuma duk a cikin junan mu in mun samu sabani kamar yau alwalar da zaka ji wata kila ta saba da kake yi alwalar da zaka ji kila iri daya ce da kake amma sai dai bambanci guri kaza alwalar da zaka ji wata kila ta yi daidai da kake yi to in an samu sabanin akan alwalan bal ba alwala ba akan ko menene ma Allah ya ce to da kai da ni da ita da shi da kowa mu mayar da al'amarin hukuncin wannan abin da muka saba yana ga Allah in an bude littafin Allah abinda Allah ya ce to shine matsayin abinda za ya tsaya akai kenan sai fa in gardama za kai ko jayayya ko musu ko tankiya sai ka je kai tai tsakaninka ne da ranka da rayuwarka to again zamu ƙara aya ta 15 a cikin ita wannan sura suratul shura ita ma sai Allah ta'ala yake cewa fali zalika fad'u wastaqim kama umirta wa la tattabi hawaahum wa qul amantu bima anzalallahu min kitabin wa umirtu li'adila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir Allahu subhanahu tabaaraka wa ta'ala a wannan gabar sai yake cewa falizalika saboda haka fad'u annabi kai kira kenan aikin annabi shine yin kira falizalika fadau saboda haka annabi kai kira wastaqim kama umirta kuma ka tsaya chak ka tsaya kam kama umirta kamar yadda aka umarce ka wannan tana ƙara jaddada abin da Allah ya faɗa a waccan sura ta farko da muka karanta suratul hudin sura 11 aya 112 sannan in ka tsaya bisa umarnin Allah din sai Allah ya ce kuma wala tattabi' ahwa'ahum kuma kada ka bi soyayyen zuciyoyin su jam'in san zuciya mana kar ka bi san zuciyar wani da san zuciyar wanci da san zuciyar wani da san duk wani san zuciya na mutane annabi kada ka bi kamar yadda na faɗa yanzu ga aya zamu karanta zamu koyi ibada alwala yadda Allah ya ce a cikin alqur'ani idan kaga kana yin wacce ba irin ta ba to san zuciya ce ta wani mutum da ya rubuta ya mutu ya bari kake bi koko a'a ba karantawa kai ba haka kaga babanka da baban babanka suna yi iyaye da kakanni to tunda ba yadda Allah ya ce bane to wannan alwalar da kake yi san zuciya ce ta iyaye da kakannin kakanni da ka tashi katar kaga ana yi idan mun fahimci gurin nan da kyau Allah ya ce da annabi falizalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum magana uku ce ana falizalika fad'u dan haka annabi kai kira annabi Allah ya dora masa nauyi ya wa'azi ya wayar da kan mutane yayi kira nabi fa wastaqim kama umirta ka tsaya chak kamar yadda aka umarce ka ma'ana annabi baya shishigi baya ketare iyaka annabi baya wuce gona da iri in Allah ya ce da shi daya dayan yake yi in yace kai biyu biyun yake yi in yace kai uku uku zai yi in yace kai hudu hudu zai yi idan yace kore koren ne in Allah ya ce da annabi farin zai ce in yace fari fat annabi fari fat zai ce in Allah ya ce fari kal annabi zai ce fari kal in yace fari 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 tas duk abin da Allah ya ce annabi baya ketare umarnin Allah baya makari baya marigi fastaqim kama umirta na uku yace wala tattabi ahwa'ahum annabi kada ka bi ra'ayoyin su kada ka bi soyayyen zuciyoyin su tunda ko ya tsaya akan umarnin Allah lalle ba zai bi ra'ayin wani ba ashe kai ma yau idan ka tsaya akan umarnin Allah zaka tarar da cewa ba zaka taba bin umarni ko hani na wani ba wanda ba Allah ba mu gane in maganar Allah ga ta karara duk wata magana wacce ba ta yi daidai da wannan ba duk wata magana da ta saba ma wannan to ba daga Allah take ba don Allah bai baki biyu idan ku ka bita to ya zaman to ka bar umarnin Allah ka bi san zuciyar wani ko wata ko wasu to wannan gabobi guda uku sun ƙara shimfida mana sun bude kwakwalwar mu akan karatun da zamu yi a yau na alwala dinnan in
muka ci gaba ita ayar da ya doguwa ce da yace fali zalika fadau wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka bai shiru ba sai yace da annabi me kuma ai wala tattabi ahwa'ahum gaba ta uku wa qul annabi ka ce amantu ni nayi imani na ba da gaskiya ne bima kadai da wannan abin da anzalallahu Allah ya saukar min kitabin na litafi wa qul annabi ka ce amantu suratu shura sura 10 sura 42 aya ta 15 falidhalika fadau wastaqim kama umirta wala tattabi ahwa'ahum wa qul annabi ka ce amantu ni dai na yadda ne na yadda nayi imani na amince na ba da gaskiya ne bima kadai da iyakacin abinda anzalallahu Allah ya saukar min kitabin na litafi shi kadai da shi ne imani na biyar fa wa umirtu li a'dila bainakum an umarce ni in adalci tsakaninku annabi mai adalci ne shugaban masu adalci saboda bisa ga wannan ayoyi da muka karanta guda uku suratul hudin sura ta 11 aya ta 112 suratul shura sura ta 42 aya ta 10 da kuma suratul shura din sura ta 42 aya ta 15 nake wa wato masu kallon mu a daidai wannan lokaci wato jan hankali cewar shugaban mu Annabi Muhammadu wato baya yi ma Allah ƙari akan umarninsa baya sabawa Allah abinda Allah ya ce masa shi yake yi kuma shi yake karantawa idan ka samu wata karantawa a waje aka ce annabi ne yayi kuma kaga ta sabawa karantawar alqur'ani wannan karantawar ba ta annabi bace san zuciya ce ta mai rubutu ya rubuta ya mutu ya bari Allah ya tsare mu to mun dau lokaci gurin yin shimfida kafin mu tafi ga dangadan kan wannan ibada ta alwala alwala zamu same ta a cikin suratul maida suratul maida ita ce sura ta 5 a cikin alqur'ani mai ayoyi 120 to daidai kan aya ta 6 anan ne Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya koyar da alwala inda yake cewa ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala yace ya ayyuhallazina amanu suratul ma'ida sura ta 5 aya ta 6 ya ku wadanda suka bada gaskiya ya ku wadanda suka yi imani ya ku masu imani ya ku musulmai nan Allah na kiran masu imani ne ba kafirai ba ba munafikai ba ba azzalimai ba a'a ina masu imani suke ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda suka yi imani ya ku wadanda suka yarda suka amince idan da zan tambaye ka wadannan da Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani dinnan kana ciki wala Allah ka ce eh kana ciki ni ma ina ciki Allah ran mama yana ciki Malam Ibrahim mai kamera shi ma yana ciki ma'ana ya yarda da Allah ya yarda da littafin nan na Allah kai ma haka ni ma haka to tunda mun yarda da Allah mun yi imani ba ma jayayya ba ma fada da Allah tambaya ta biyu in na tambaye ka shin shugaban mu Annabi Muhammadu yana cikin allazina amanu waɗanda suka yi imani da Allah shine shugaba ma shi Annabi shine shugaban masu imanin ma in ji Allah ya ayyuhallazina amanu ya ku waɗanda suka yi imani sai ce iza idan duk lokacin da duk yayin da kowane lokaci iza duk lokacin da kumtum kuka tashi ila salati zuwa ga sallah masu imani in ji Allah duk lokacin da kuka tashi ila salati zuwa ga sallah to kafin ai sallan Allah zai koyar da alwala shi yasa a har kullun ina magana alwala nake gaya wa mutane aiki ne na sallah to amma kafin kai maganan sallah
koko kafin kai sallah lokacin da ka tashi zuwa ga sallah din akwai ayyuka guda biyu a wannan aya suwa aka kira waya ayyuhal ladzina amanu sai in kai imani na biyu idza qumtum ila salati sai in ka tashi za kai sallah shine ake alwala ashe ba a yin alwala sai idan me za a yi sallah ba a yin alwala sai in an yi imani sai kai imani sai kai alwala sai kai sallah ashe ba a yin alwala dan za a shiga mota a yi tafiya ashe ba a yin alwala dan za a kwanta bacci ba a yin alwala wato dan za a karanta qur'ani ba a yin alwala dan za a yi komai sai idan za a yi me sallah haka Allah ya faɗa gashi a qur'ani in za a yi sallah ne kawai yace ai alwala sura ta 5 ma'ida aya ta 6 amma kuma suwaye masu yin alwalan nan da za su yi sallah masu imani ne wani na iya tambaya wai suwaye to masu imanin ma kuma yana da kyau mu faɗa dan kada ka dauka kai mai imani ne kuma ba da kai Allah yake ba kokarin gane suwaye masu imani sai mu je suratul qitali wato suratul muhammad izu na 10 a cikin alqur'ani wato sura ta 47 aya ta 2 da ta 3 Allah ta'ala yace me والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم الله يقول والذين وعدنا آمنوا سكي إيماني ده الله يقول يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة sura 5 aya 6 dan can alwala to su waye allazina amanu wanda suka yi imani sai ce wallazina amanu su wadanda suka yi imani wa amilus salihati kuma suka aikata ayyuka na kwarai wa amanu to su ne fa wadanda suka bada gaskiya suka yi imani bima kadai da iyakacin abinda nuzila aka saukar da shi ala muhammadin ga shugabanmu annabi muhammadu me aka saukar da shi ga annabi muhammadu shine alqur'ani sai ya ce wa huwal haqqu min rabbihim to shine gaskiya daga Allah mai renansu wadanda suka yi imani da iya wannan littafin a matsayin shine littafin addinin su wanda aka saukar da shi zuwa ga annabi muhammadu to sune allazina amanu wa amilus salihati sai ce kafara anhum sayiatihim wa aslaha balahum to Allah ya yafe musu duk laifukan su kuma ya gyara musu halayen su to a daidai wannan gabar ne zamu lura mu kuma gane cewa ashe masu imani a gurin Allah shine waɗanda suke bin dokokin sa suka yarda da littafin sa basu hada shi da wasu littattafai ba basu yi wa alqur'ani kishiyoyi ba basu yi ma Allah kishiyoyi ba wato sun yarda da Allah kuma suka tsaya a hakan to su ne masu imani to da su ake waɗanda suke bin littafin Allah sau da kafa shugaban su shine annabi muhammadu to su ne Allah ya ce ya lazina amanu ya kwanda suka yi imani idza qumtum idan kun tashi ila salati zuwa ga sallah kai imani ga lokaci yayi ka tashi za ka yi sallah to sallah za a fara sai ya ce faghasilu wujuhakum ku wanke fuskokinku yana da kyau mu fahimci gurin nan wasu masu gardama da jayayya wai sukan ce wai in za a wanke fuskar ta ƙasa za a fara ko ta sama ta dama nan koko ta wannan dama mu dai gane faghasilu ku wanke wujuhakum fuskokinku wa na fuska ake fara wankewa fuska ake fara wankewa a alwala irin ta Allah idan ya zama to fuska ake fara wankewa kenan wannan yana nuna duk in kaga mutun zai alwala ya fara wanke wani guri ba fuska ba ya wanke hannunsa nan sau uku koko ya wanke nan ya kuskura baki ya shaka ruwa a hanci yana gaya maka shi baya cikin ya ayyuhal ladzina amanu wadanda suka yi imani da Allah ya ce in za su yi sallah ga yadda za su yi alwala wajibi in mutum mai imani ne ya tashi zai yi sallah kamar yadda wannan aya ta nuna ina zai fara wankewa wujuhakum fuskokinku shine abu na farko sai ya ce wa aydiyakum sai kuma hannayenku ilal marafiqi zuwa elbow wamsahu bi ru'usikum ku shafi kawunanku wa arjulakum ku wanke kafafunku ilal ka'abaini zuwa ga idan sawu guda biyu to wannan alwalar ta kare kenan no akwai maganganu da yawa a cikin alwalan nan amma a yanzu dai
wato saboda kuracewar lokaci zamu dakata anan idan Allah subhanahu tabaaraka wataala ya kai mu karatu na gaba zamu dora daga inda muka tsaya a wannan gabar nake wa masu kallon mu fatan alkhairi tare da addu'ar tabbata a cikin imani imani shine me yin aiki da littafin Allah salamun alaikum لا تأخذوا سنة